rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, da Allah da annabi muna so ku fara kallon bidiyon tun daga farko har izuwa ƙarshe domin da hakan ne zai sa ku fahimta. Sannan kar ku manta idan bidiyon ya burge ku muna so ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa idan farkon zuwan ku kenan domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon darasi. Yan uwa, darasin mu na yau insha Allah zai bayani akan aqsamul kalimat, rabe-raben kalma. Aqsamul kalimat, rabe-raben kalma. Al-kalimat tanqasimu qismaini, kalma ta rarrabu gida biyu. Kaso na farko shi ake cewa ma yasbutu akhirun ala halin wahidin fi jami'i tarakib wa yusamma mabniyyun. Kalmar da ba ta canza halinta, ma'ana ƙarshenta baya canzuwa a cikin jerin gwano na kalmomi ko na jumla. Idan aka kawo su, wannan kalma ita ake cewa mabniyya. Wa ma yataghayyar akhiruhu wa yusamma mu'raba, wadda kuma ƙarshenta yake canzawa ita ce mu'rab. Wal hurufu kulluhuma mabniyyun, harafi dukkaninsa mabni. Harafi shine wanda muka yi bayaninsa a cikin littafi na ɗaya, ajza'ul jumlat. Idan kuka duba ajza'ul kalimat, idan kuka duba na littafi na farko darasi na 4 zuwa na 3 insha Allah za ku ga huruf. Wa kazalika jami'u af'al madiya, haka fi'ili madiya dukkaninsu mabniyyun ne. Babu fi'ili madi wanda zai zo a ce kalmar mu'raba ce. Wa jami'u af'al fi'ili amr, da kuma fi'ili amri, dukkanin fi'ili amri dukkan suna zuwa a matsayin mabniyyun ne. Wato ƙarshen harafi da fi'ili madi da fi'ili amri baya canzawa. Al-amsila, misalai: aina manzuluka, ina masaukinka yake. Aina tazhab, ina zaka tafi. Ila aina tasiru, zuwa ina kake tafiya. Idan kuka duba anan za ku ga aina harafi ce, dama malam ya faɗa mana harafi dukkan shi mabni ne. Idan kuka duba za ku ga ila a misali na 3 wannan kenan ta zo, amma harafi ce wacce take sa a yi wa kalma kisra. To amma da ke harafi malam ya faɗa mana shi mabni ne baya canzawa, shi yasa ba a canza masa wasali ba anan. Aka ce ila aina, saɓanin da wata kalma ce sai da a ce ila aini tasiru. Amma saboda aina harafi ce, harafi kuma mabni ne, sai a ce aina tasiru. Janar fallahu al-qutna, manomi yana shuka alkama. Al-qutnu imadu sawari fil misra, auduga ita ce ginshiƙin tattalin arzikin ƙasa a Misira. Tasna'ul malabis min al-qutni, ana sarrafa tufafi daga auduga. Idan kuka duba wa'innan za ku ga al-qutna ita kuma anan suna ce, amma za ku ga mu'raba ce. Anan an ce janar fallahu al-qutna, sai aka ce al-qutnu, kun ga nan an canza. Can kuma ƙarshe sai aka ce minal qutni, daga auduga. Kun ga anan kenan al-qutnu ta zo a matsayin mu'raba. Zabaha zujjaru shatun, mahauci ya yanka akuya. Al-zujjaru zabaha shatu, mahauci ya yanka akuya. Hal, shin zabaha zujjaru shatun, shin mahauci ya yanka akuya. Anan idan kuka duba za ku ga hal ta zo, ita kuma harafi ce, sai zujjaru shine suna, wannan shi ma mabni ne. Idan kuka duba za ku ga dukkanin ƙarshensa za ku ga damma ce, zujjaru. Sai zabaha shi ma kalma ce mabniyya. Idan kuka duba za ku ga babu harafin da, ko kuma in ce har wasalin da aka canza shi, don haka ya zama mabni. Kun ga anan zabaha fi'ili madi ne. Zablatul wardati, fulawar ta yamushe. Shamimtu ila wardata, na shinshina fulawa. Nazartu ila wardati, na kalli fulawa. Anan idan kuka duba wardatun, wardata, wardati. Kun ga anan kalmar wardata ta zama mu'raba tunda gashi nan ƙarshenta ya caccanza. Min aina makanin ji'ita, daga wani masauki ka taho.
ji'tu min manzili, na zo daga masaukina. A nan idan ku duba shi ma za ku ga ji'ita da kuma ji'tu a nan su ma sun zama mu'raba. Yasmirul bustan, lambun ya yi itatuwa ko ‘ya'yan itatuwa. Lan yasmiral bustan, lambun bai yi ‘ya'yan itatuwa ba. Albustanu lan yasmir, ‘ya'yan itatuwa ba su fito a lambun ba. A nan idan kuka duba za ku ga an ce yasmiru, sai aka ce lan yasmira, sai kuma lam yasmir. A nan idan kuka duba yasmiru ya zama kalimatul mu'rab. Sai na ƙarshe aka ce akhadtu min abi nuqudan, na karɓi kuɗi a wajen babana. Muna so don Allah ya mana bayanin meye matsayin akhadtu da min da nuqudan a comment section. Don Allah da annabi kar ku manta ku daure ku danna mana alamar liking, sannan ku danna mana subscribing idan farkon zuwan ku kenan, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon darasi.